Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zamu nuna muku wata hanya ce wacce zaka bi ka ƙara wayarka ƙarfin network ɗin wayarka ya linku kamar yanda kake da amfani da shi da. Ƙarfin wayarka zai ƙara linkuwa ne kamar yanda yake da shi da, yanda yake amfani da shi. Kaga yanda yake amfani da shi yana maka sauri, wayarka ba ta ɗan ciccijewa, duk da cewa dole ne idan dai ka buɗe data a wayarka, ko ƙarama ce ko babba ce wata, sai ta ɗan nuna maka alama, ko da a ce ba ta yi maka dai yanda zaka ce wannan matsala ce ba. Yawwa, bari mu nuna muku wannan sirrin yanda zaka bi ƙara ƙarfin network ɗin wayarka. Dan uwa, idan baka danna mana alamar subscribe ba, ko kuma idan kai bako ne a wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Haka manta danna bidiyon nan alamar like domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yau bari mu shiga cikin wannan setting wayar mu domin nuna muku yanda wannan tsarin yake. Yau bari mu samo setting wayar mu. Yau ga nan yanzu mun samo setting. Bari mu shiga kamar haka. Yau inda muka shiga kamar haka, sai mu shiga wannan sim card and mobile network, sai mu shige shi kamar haka. Yanda muka shige shi, sai mu zo nan wajen wannan sim ɗin ga ne MTN NG, sai mu shige shi kamar haka. Yanda muka shige shi kamar haka, duk da cewa abinda yake nuna mana ba zai shigo nan wajen ba, balle mu nuna muku, amma dai za ku ga inda muke tabawa. Sai mu zo nan wajen na ƙarshe ga nan access point name, sai mu taba shi kamar haka. Yanda muka taba shi kamar haka, gashi nan abubuwan suna ga nan yanda muka shigo wannan, gashi nan za ka ganshi an saka MTN WAF, gashi nan kamar haka. Sai mu da taba kansa kamar haka. Idan muka taba kansa, zai nuna wannan alamar. Yanda zai nuna wannan alamar, sai mu wuce haka. Ka gani dukkanin tsare-tsaren da ya nuna, amma dai mu babu ruwan mu da su. Kai abinda zamu zo abu biyu ne daga wannan APN protocol din ga wannan APN remaining protocol din, sai mu taba wannan alamar ta ga nan ya nuna wannan APA protocol. Sai mu zo mu kawo shi wannan kaso na ukun nan zuwa na, sai mu kawo shi na ukun nan IPv4/1/IPv6, sai mu shiga da, sai mu saka shi kamar haka. Sai mu zo na kasan ma, gashi nan APN Roman protocol, sai mu shige shi ma, sai mu kawo shi zuwa na kasan nan kamar haka. Inda muka kawo shi zuwa na kasan nan kamar haka, kawai sai mu taba wannan alamar ta saman nan kamar haka, wannan alamar ta 7 din nan gashi nan yana wannan, sai mu taba wannan OK din. Shikenan ya riga yayi mana 7 din shi. To muna zuwa muna buɗe datan mu, mu kanmu dole ne mu kanmu sai mun yi mamaki yanda irin yanda zamu ga datan mu tana ƙara ƙaruwa, ko kuma mu ce yanda za ka ga komai namu yana sauri na wayan mu. Yau dan uwa, ne shine karshen bidiyon namu. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Haka manta danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na